Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan kafa mai albarka ta DCTV Africa. So a wannan bidiyon zan mana takaitaccen bayani yadda mutum zai tax akan hot kuma ya samu hot kwaya 5 kyauta daga su hot. So na farko za ka yi creating MPC wallet bayan ka shigo cikin hot wallet ɗinka. Ka yi kamar yadda muka saba yin claiming, za ka ga suna maka tallar cewa kai creating MPC wallet. So za ka danna create MPC wallet, sai ka danna create, sannan ka yi tikin waɗannan abubuwan guda uku, sai ka yi locking 0.2 hot. So masha Allah gashi nan ta nuna cewa yanzu you have successfully created MPC wallet. Kuma domin tabbatarwa in muka taɓa nan wurin za mu ga gata nan AVM, gata nan a rubuta EVM wallet. So yanzu wannan EVM wallet ɗin yanzu za mu kwafi wannan wanda aka nuna niya ɗin wannan mai sanabil.tg. So za mu kwafe shi domin mu je mu yi tax na gaba. So mu tafi exchange mu, misali Binance. Idan muka je Binance sai mu sayi niya. Idan muka sayi niya kamar yadda kuna gani anan, ina da niya guda biyu ga su nan 2.4 niya, sai in danna withdraw. Idan na danna withdraw sai in ce send via crypto network, sannan sai in saka wallet address din. Idan na yi gashi nan automatically zai nuna cewa ya zaɓi niya protocol, sai in danna misali zan yi withdrawing in kwaya 2. So amma mutum zai iya yi da 0.5, zaka iya yi da 1 niya ko wani abu makamancin haka. So wannan kawai ni ne nake so in yi da 1 niya. So saboda in samu ya tafi duka, so zan sa 2.1 ko kuma ma in sa kawai maximum. So zan yi withdrawing din komai da komai da nake da shi na niya zuwa wallet ita. So zan danna confirm. So idan na danna confirm zai tambaye ni in sa password na withdrawal dina da sauransu. So bayan na saka, so bayan na danna withdraw, gashi sun nuna min cewa suna processing na withdrawal dina. Saboda haka yanzu zan koma cikin wallet dina in jira har sai niya din wannan ya faɗo cikin wallet dina. So ga niya dina nan yayi, kun gan shi gashi nan ya ƙaru, da $2 ne amma yanzu ya koma 16.69. So yanzu abu na gaba da zan yi sai in shiga nan wurin da aka nuna swap. Sai idan na shiga wurin da aka rubuta swap, sai in ga misali zan yi swapping niya guda ɗaya zuwa Ethereum, ma'ana zuwa Ether. So yanzu in yi preview sannan in yi swap. Masha Allah gashi nan yayi swapping. So sai mu danna done. Idan muka danna done sai mu koma baya. Idan muka dawo baya za mu ga nan wurin da aka rubuta bridge, sai mu danna bridge. So idan muka danna bridge, wannan Ethereum ɗin da muka yi swapping daga niya, so sai mu danna, za mu yi bridging ɗin shi daga niya zuwa base. Sai mu danna preview, sai mu danna bridge. Masha Allah gashi nan ya nuna successful. So za mu danna done. Ok gashi nan mun danna done, sai mu dawo cikin wallet ɗinmu ta niya, sai mu shiga storage. So sai mu shiga nan wurin da aka rubuta missions, sai mu shiga mission. Idan muka shiga mission sai mu danna, sai mu shiga nan wurin da aka rubuta next mission, inda aka rubuta create MPC wallet, sai mu shiga. So idan muka shiga, in ba ku manta ba mun yi creating MPC wallet, sai mu taba shi, sai mu ce claim 0.2 hot. Gashi nan ya nuna hot claimed. Sannan kar ku manta mun yi depositing Ethereum akan base. So mun riga mun yi depositing, shi ma za mu yi claiming. So yanzu za mu koma nan wurin da aka rubuta swap. So za mu yi swapping niya to USDC. So idan muka yi swapping daga let's say 0.5 niya ko 0.55, sai mu sa preview, sai mu sa swap. So masha Allah gashi nan yanzu mun yi swapping niya din mu zuwa USDC. So za mu danna done. So yanzu za mu sayi USMEM. Bayan mun sayi USDC za mu sayi USMEM shi ma. Sai mu sa preview, sai mu sa swap. So masha Allah gashi nan mun yi swapping na USMEM din niya zuwa USMEM. So sai mu sa done. So yanzu mun yi swapping na coins guda uku da USDC da MEM. So za mu zo wajen bridge. Idan muka zo wajen bridge za mu zaɓi USDC. So za mu yi bridging na $1.1.
sai mu sa bridge. Kaga da farko mun yi bridging ETH daga NIA zuwa base, yanzu mun yi swapping token na biyu da ETH da USDC. Okay, so mun tura USDC din mu zuwa kan base. So sai token na uku shine US meme, so za mu ce maximum shi ma sai mu yi bridging din shi. So kaga kenan muna da coins uku akan base, muna da ETH, muna da USDC, muna da US meme. So masha Allah shi ma yayi bridging. So yanzu muna da coins guda uku. Yanzu da a ce za mu mai da shi base to NIA, za ka ga coins ɗin guda uku da muke da su ka gansu, da ETH, da US meme, da kuma USDC. So za mu rufe wannan sai mu koma kan ainihin NIA wallet ɗinmu. So muka shiga wajen storage sai mu shiga wajen missions, sai mu shiga nan wurin inda mission ɗin yake. So za mu shiga wajen make a bridge ɗin sai mu claim 0.5. So mun yi claiming 0.5. So za mu dawo sai abu na gaba, za mu nemo wallet address ɗin wani da yake mining hot shi ma. So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi transferring ɗin, ko za mu tura coins zuwa wata wallet address ɗin na wani da yake mining hot, amma ba wannan .tg ɗin ba. Za mu je misali idan na shiga ɗaya account ɗina. So yanzu abin da za mu yi, za mu copy wallet address ɗinmu na EVM, gashi nan EVM wallet. So za mu copy shi, idan muka copy shi sai mu koma kan yanzu account ɗinmu, ba wannan .tg ɗin ba za mu turawa, wannan mai EVM ɗin. So za mu sa transfer, sai mu yi pasting wannan wallet address ɗin mai EVM. So sai mu yi selecting ɗin shi. So za mu canja wannan coin ɗin, maybe bari mu ga ko za mu tura US meme guda 100. Sai mu danna review, sai mu sa transfer. So gashi nan mun tura US meme successfully. So sai mu yi reload page. So yanzu mun yi wannan tax din, sai mu koma wajen missions, sai mu shiga nan. Okay, so za mu zo wajen transfer tokens on base, sai mu sa claim. Za su ba mu 0.8 hot. Na farko sun ba mu 0.2, na biyu sun ba mu 0.8 yanzu. So sai kuma make a swap. So wannan za mu koma, idan muka koma kan main wallet ɗinmu nan swap, idan muka zo nan wajen da aka yi alamar n ɗin nan baki-baki sai mu canja shi, sai mu bai da shi base. Idan muka mai da shi base sai mu zo nan wurin da aka rubuta it, sai mu sai mu bar shi a yadda yake. So za mu yi swapping na akalla $5. So za mu yi $3 mu dawo da ita. So za mu yi swapping 0.0005. kun ga 0.09. So yanzu misali 0.009 sai mu yi preview, sai mu ce swap. Okay, so successfully mun yi swapping din shi zuwa USDC. So sai mu je mu mai da shi, bari mu mai da na $3, sai mu sa preview. Kaga mun yi na farko $3, na wannan $3, kaga mun yi swapping na $6 kenan. Su kuma suna so daman a yi swapping na akalla $5. Masha Allah. So sai mu danna done. So idan muka danna done, yanzu sai mu koma kan wallet ɗinmu, sai mu zo wajen storage, sai mu shiga wajen missions, sai mu taɓa shi, sai mu zo wajen make a swap on this, sai mu claiming na 1 hot. Gashi nan ya nuna claimed. Sannan wannan ma 3 hole, mun karkar kumanta muna da coins guda 3 akan base, da US meme, da USDC, da kuma ETH. So shi ma gashi nan. So yanzu successfully mun completing duka task din da suke so a yi, shikenan masha Allah.
So akwai wannan mission ɗin shi ma, swap yuan zuwa niya, daga niya zuwa yuan. So shi ma in muka yi shi za a ba mu $0.7. So gashi nan za mu ce make a swap. So idan yanzu muka zo nan inda zai isa, so za a ba mu 1.1 yuan. So sai mu preview sai mu swap. Masha Allah. So gashi nan shi ma mun yi, sai mu sa don, sai mu koma mu je mu claim din abun mu. Mun yi completing wannan task din. So mu ce claim 0.5. Masha Allah. So wannan ma mun yi shi completely. Yawwa, so idan ka gama akwai za ka ga za su iya baka kyautar boom har guda 2. So in kun kula za ku ga yanzu hot ɗina ya zama 6.11, wanda da lokacin da na fara yana 0.9 ne. So kun ga wannan shine abubuwan da muka samu a wannan bidiyon. So Allah ya bada sa'a, kowa sai ya je ya ƙoƙari ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.